Hausa Novels Empire. Mana subscribe ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a ci gaban labarinku na motsa sha'awa wanda taku Pinky Darling Mrs. J ta wallafa. Nake karanta muku a wannan tashar taku mai albarka. Idan kai kuke ya kasance baki a tashar ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Boka kallon Karima yi, kana ya ce, ke kuma daren yau aikinki zai kammala, sai dai a wayi gari da kukan mutuwarta. Babu wanda zai zarge ki, shi kuma Alhaji ba zai kuma jayayya da ke ba. Sai abin da kike so shi za a yi. ‘Ya'yan matar kuwa duk zai ƙwace dukiyarsa da ya mallaka musu a hannunki za ta dawo. Bayan sati ɗaya sai ki dawo. Haka ya ba su wasu kayan tsafi da magunguna suka fita, babu alamar tsoron Allah ko imani a tare da su. A mota ne Karima ta ce, wai yanzu da gaske sai bayan kwana 3 za ki yi wanka? Ta ce, mana ko a jikina, saboda tun ranar da na haɗu da boka ƙare kukanka. Na daina sallah saboda yana biya min bukatuna yadda nake so abu ya kasance haka yake faruwa. To sallan me zan yi bayan ina da wanda yake biya min bukatu? Hajiya Karima ta ce, kuma fa haka ne. Haka suka ci gaba da tafiya suna hira har ta sauke Karima gida. Kana ta dawo gida ita ma sauri ta shiga fat ɗinta. Ta aje kayan da ta shigo da su kafin ta busa ƙaho ya ɓatar da ita sai bedroom ɗinsu Amman. Ba kowa a ciki, duk suna falo. Bincike ta fara, galan 2 ta gani, cikin sauri ta ɗauke ɗaya, ta zuba wasu ruwa masu hayaƙi, kana ta ajiye. Cikin sauri ta sake busa ƙaho ya mayar da ita bedroom ɗinta. Sai ajiyar zuciya take saukewa, ta san idan da sama ta kama ta sai ta ci ubanta. Dadi kuwa gaba ɗaya baya zuwa duba Amman, sabgar gabansa kawai yake. Bayan ya dawo ofis, yana zaune wurin hutawa, Sama ta fito. Bata zarce ko ina ba sai wurin dadi. Zama ta kana ta ce, Dadi, barka da warhaka. Ɗagowa ya suka haɗa idanu, murmushi ta kana ta ce, ai na san ba za ka amsa min ba, kawai na zo ne na faɗa ma gaskiya idan za ka ɗauka. Aman dai ko ba ɗanka ba ne, bai kamata kai banza da shi ba, saboda waccan kafiran mata. Abu na biyu, ka hana mu koma gidanmu, to wallahi duk abin da ya ƙara samun mijina, sai na gaya wa duniya uwarsu kuka fara kashewa. Kafin shi, abu na biyu, shawara ce zan baka. Ka dage da addu'a, ka dawo sallah cikin jam'i kamar yadda ka saba. Ka dinga azkar ko za ka samu salama. Ka gyara kuskuren da ka aikata a baya da wanda kake shirin aikatawa yanzu sai an jima. Ta juya ta bar wurin, jikin dadi ya yi sanyi sosai har ya manta yaushe rabansa da zuwa masallaci. Ko ya shirya zai fita sai ya ringa wasuwasi me zai je ya yi haka. Zai dawo ya zauna a nan ya yi alwala ya wuce masallaci. Ɓangaren Inna Talatu kuwa kwana 2 wannan saurayi bai dawo ba. Duk ta shiga damuwa. Da yamma tana zaune tsakiyar gida. Tana gyaran shinkafa ta ji sallama a ƙofar gida. Jin murya mai daɗi ta je cikin sauri duba waye. Bakin motarsa ta hango sa. Tsaye cikin ƙananan kaya masu kyau yana karkaɗa kiɗin mota. Da sauri ta koma ciki. Sauya kaya ta yi zuwa abayar da ya siya mata. Kana ta shafa turare. Yafa mayafin rigar ta yi. Sai rawar jiki take ta fito. Tun daga nesa yake kallonta har ta ƙaraso gabansa. Tana washe baki kamar mai tallan burushi. Ta ce, sannu da zuwa Alhaji, ya hanya. Wani murmushi ya sakar mata kana ya ce, lafiya lau alhamdulillah kin biya ta. Kin san da a ce baki magana ba da ba zan gane ki ba saboda kin yi masifar kyau da haɗuwa. Gaskiya na yi dacen masoyiya, ko in ce matar da zan aura. Inna Talatu ta ce, kai haba, ina wani kyau anan. Bata fuska ya kana ya ce, ke kina nufin baki ga yadda Allah ya miki baiwar kyau ba? To ke kyakkyawa ce, ke ɗin matar manya ce. Yanzu haka zuwa da ne. Ina so mu yi magana idan har kina so na. Kin yarda za ki aure ni, cikin satin nan zan turo iyayena su kawo sadaki da komai a ɗaura aure. Inna Talatu ta ce, wai da gaske kake aure na za kai? Gayan ya ce sosai, saboda ba na son wani ya ƙwace miki, ko ba kya so na? Ya tambaya yana yi mata wani kallo mai kashe zuciya. Washe baki ta kana ta ce, na isa na ce ba na son ka? Ai da na tabka asara, saboda haka mu je cikin mu yi magana, ka ga nan kan hanya ne. Akwai 'yan sa ido. Cikin gida suka shiga har ɗakinta da Hajara ta zuba mata kujeru masu kyau. Aka yi mata tiles, ruwan gora ta kawo mai da lemu. Kana ta zauna ta ce, gaskiya na yadda zan aure ka. Yanzu ka gaya min waye kai, daga ina kake, yadda zan yi wa kawuna bayani. Murmushi ya kana ya ce, sunana Tahir Hassan. Ɗan kasuwa, ina zaune a garin Bauchi. Aikin wani kamfani na zo yi nan garin Sokoto.
na ɗan fito na zagaye gari ne. Allah ya haɗa ni da ke lokaci ɗaya na jikin kwanta min a rai. Ba zan iya rayuwa idan babu ke ba. Na yi wa iyayena bayani kuma sun yarda, saboda suna son duk abin da nake so. Ana ɗaura auren kwana ɗaya za mu yi a nan, za mu wuce Saudiya mu ci amarci. Rufe fuska Inna Talatu ta yi wai kunya take ji. Dariya ya kana ya fito da waya cikin aljihu ya ce, ga wannan akwai layi a ciki duk yadda kuka yi da kawo ki sanar da ni. Karɓa ta yi kana ta ce shi kenan sai ka je ni daren yau zan je gidansa na sanar da shi. Ya ce hakan ya yi ni zan wuce. Raka shi ta yi har mota ya ɗauko ta jaka ya bata ya ce ga tsaraba sai mun yi waya. Karɓa ta yi tana godiya ya ja motar ta koma gida. Ta buɗe jakar kuɗi ne a ciki sun kai 500 sabbi tal. Ta ce yo ai dole na aure ka. Yaro kana da uwayen tafiya kai kuma kawo dama mayan kuɗi ne kawai da su zan siye ka. Ka ɗaura min aure na haura saman gajimare kawai. Ta faɗa tana dariya kamar mahaukaciya. Inna Talatu tsabar zumuɗi ana gama sallar isha ta ɗebi kuɗi ta kama hanyar gidan kawu Bala. A ƙofar gida ta same shi yana cin abinci. Bayan sun gaisa ta ce, kawo wurinka na zo mu yi magana. Loma ya kai a baki kana ya ce, to faɗi ina jinki. Gyara zama ta kana ta ce, dama aure nake son yi saboda na samu miji ya ce yana so ya turo iyayensa a yi komai Saudiya za mu wuce. Tunda ta fara maganar bai ɗago ya kalle ta ba, abinci kawai yake ci. Juyowa ya kana ya ce, amma dai Talatu an yi muguwar sakarya mai budurwar zuciya. Banda ke shashasha ce yaushe kika aurar da Hajara. Kina da shekaru kusan 41 amma kina zancen aure? To ba zai yi. Kafin ya rufe bakinsa ta ajiye mai kuɗi sun kai 100,000 ta ce ga wannan kawo a yi cefane. Tunda ba ka son auren shi kenan na haƙura. Dama shi ya bani kuɗin na kawo ma. Tashi ta za ta bar wurin da sauri kawo ya ce, haba Talatu, ai kamata ya tun farko ki yi bayani. Amma kika tsaya dogon zance yanzu dai yaushe zai turo iyayensa ya kamata ya zo ya gaida ni. Inna Talatu ta ce, kar ka damu kawo, ko bai zo ba zai turo ma da aiki. Idan na koma gida zan kira sa a waya na sanar da shi. Duk yadda muka yi zan zo na sanar da kai. A'a yar albarka, ba sai kin zo ba ni zan zo gobe ki min bayani. Ta ce to gida ta koma zuciyarta cike da farin ciki. Kiran Tahir ta har sau 2 bai ɗauka ba. Tana ajiye waya yana kiranta sanar da shi yadda suka yi da kawu ta. Ya ce ranar Asabar iyayensa za su zo da komai a ɗaura aure. Sun jima suna waya yana kashe ta da kalaman soyayya kafin su yi sallama. Ɓangaren Hajara kuwa sai bayan kwana 2 ciyaman ya dawo gidan. Tun a falo yake kiranta Hajara. Hajara fitowa tana faɗin lafiya dai me ya faru. Wani kallon tsana ya watsa mata. Kana ya ce kinga na sake ki saki 3. Maza ki tattaro kayan ki bar min gida. Ko tsinke ba na so ki bari. A zatansa zubewa za ta yi ƙasa tana kuka. Tana roƙonsa amma sai ya ga akasin haka. Juyawa kawai ta yi cikin bedroom. Dama ta yi fakin ɗin kayanta gaba ɗaya. Wannan rana kawai take jira. Janyo akwati ta har guda 4. Ta ajiye a falo tana ɗaukar wayarta. Alhaji Ado ta kira. Bugu ɗaya ya ɗauka ta ce, baby zo ka ɗauke ni. Yau fa ya sake ni yanzu ya dawo. Dariya Alhaji Ado ya kana ya ce, yanzu haka ina bakin gate ke kawai nake jira. Kashe wayar ta kana ta so fitar da kayanta bakin gate yana sakawa a bayan mota. Kana ta shiga mota suka bar unguwar. Ɗaya daga cikin gidajensa ya kai ta. Kana ya ce sai zuwa yamma zai dawo. Duk abin da take bukata akwai shi a cikin gidan. Zagaye gidan ta gaba ɗaya ya yi masifar kyau da haɗuwa. Komai tsaf babu datti. Wanka ta kana ta saka kayanta ta zauna falo tana kunna TV. Wayarta ta ɗauka kana ta kira lambar ƙawarta. Bugu ɗaya ta ɗauka bayan sun gaisa ta ce, Laure, ki kai wa Inna waya magana nake son na yi da ita. Laure ta ce, Hajara, yaushe za ki turo min kuɗin mota na zo gidanki? Ni wallahi na gaji da zama haka ko ba riki da kuɗi ne in fara. Hajara ta ce, kar ki damu Laure, in kuɗi kike so, to ki shirya kawai gobe ki hawo mota zan turo miki kuɗi a akawun ɗinki. Ki baiwa Inna 200,000, ki ɗauki 150, ki baiwa iyayenki 100, ki hau mota da sauran kuɗin. Wani ihu Laure ta saka kana ta ce, godiya nake yi ƙawata. Allah ya ƙara arziki, bari na je gidan yanzu na kai mata waya. Ta kashe tare da turawa Hajara account number ta. Sai ga kuɗi sun faɗo. Gurin mai POS ta je ya bata kuɗin kana ta wuce gidan su Hajara. Ta baiwa Inna Talatu kuɗin. Ta kira Hajara ta haɗa su. Inna take gaya mata aure za ta yi amma bata sanar da ita saurayi za ta aura ba. Hajara kuwa ko a jikinta sai cewa ta Allah ya bada sa'a. Bayan sun gama waya Inna ta karɓi number Hajara ta saka a wayarta kana Laure ta bar gidan.
Gidansu ta je tana baiwa innarta kuɗin, ta ce Hajara ce ta ce a kawo musu. Ta ba ta kuɗin mota ta ce gobe za ta kama hanyar Abuja. Wata 2 za ta yi tare da Hajara za su dawo. Sosai Inna ta ji daɗin kyautar. Dama Laure da Hajara ce ke ci da gidan. Bayan tafiyar Hajara, nauyi ya yi wa Laure yawa. Wani lokacin suna kwana 2 ba su yi abinci ba, sai dai su sha garin rogo su kwanta. Addu'a sosai ta yi wa Laure, washe gari har tasha suka raka ta. Ta shiga mota aka kai ta cikin garin Sokoto, a nan ta hau mota zuwa Abuja. Ba su isa ba sai ana kiran magariba, ta kira Hajara ta sanar da ita. Alhaji Ado ta kira, ya tura direba ya ɗauko Laure tasha ya kai ta gidan da Hajara take. Ɓangaren Samha kuwa lokacin da suka tashi shiga bacci, ta ɗauko galan ɗin rubutunta, ta zuba mai a kwaf ya sha, kana ta shafa jikinsa. Ba su jima da kwanciya ba, jikin Amman ya dinga jijjiga yana fitar da wani zafi. Idanunsa na zubar da hawaye. Gaba ɗaya Samha ta rikice. Da gudu ta fita zuwa faɗin Haidar tana buga ƙofa. Yana fitowa ta ja hannunsa tana gwada mai hanyar faɗinsu. Yana tambayar ta lafiya amma ta kasa magana. Tare suka shiga, lokacin har Amman ya suma. Jijjiga shi Haidar ke yi yana kuka, kafin ya ji kamar zuciyarsa ta buga. Ruwa ya ɗauko a firij ya zuba mai, sauke ajiyar zuciya ya a hankali ya buɗe idanunsa da suka sauya zuwa launin ja. Kallonsa Samha tana faɗawa jikinsa tare da sakin kuka. Haidar kuwa fita ya falansu ya kwanta, zuciyarsa cike da fargabar abin da yake faruwa da ɗan uwansa. Washe gari da safe babu yadda Samha ba ta yi Amman ya sha rubutun ba, amma yaƙi. Haidar ya ce ta rabu da shi. Momi aka kira ta sanar da ita abin da ya faru, ta ce za ta zo. Yanzu wurin Malam Jatau ta biya ta sanar da shi, ya ce ai na sanar da ke komai na iya faruwa. Guba ce mai cin jiki ta zuba a cikin rubutun, saboda haka kar a sake basa. Wani garin magani ya bata, ya ce a yi wa Amman wanka da shi, a zuba sauran cikin zuma a bashi cokali 1 zuwa kwana 3, duk gubar da ta ratsa jikinsa za ta fita. Sannan ya bata wata laya ya ce Samha ta saka a gefen kujerar falo. Da izinin Allah Sara ba za ta kuma samun damar shigowa faɗinsu ba. Momi ta karɓa, kana Najib ya kawo ta gidan. Zaune ta same su falo, Amman na kwance kan doguwar kujera. Samha ta rufa mai bargo saboda zazzabin da ke jikinsa. Bayan sun gaisa, Momi ke yi mata bayanin abin da Malam ya ce. Samha ta ce, kan uba, wallahi Momi sai na kashe matan nan za ta yi hankali. Wani irin zalunci ne wannan? Saboda Allah, duk yadda ta shuka bai ishe ta ba, sai ta dawo ta ƙarasa muguntar. Momi ta ce, ki yi haƙuri Samha, ba ka biyo mugu. Wani lokacin ba don tsoro ba kake ja da baya, a'a saboda ku ci maganin zama da shi. Saboda haka ki rage yin rigima da ita, ki saka mata idanu har zuwa wani lokaci. Akwai abin da nake so mu aiwatar. Samha ta gamsu da zancen Momi, ta ce shikenan Momi, Allah ya ba mu nasara a kanta, shi kuma Allah ya ba shi lafiya. Suka amsa da amin. Najib kuwa Dr. Zid ya kira ya duba Amman, ya yi mai allura, kana ya ba shi magani. Momi kuwa ranar gidan ta wuni, ba su tafi ba sai dare. Dadin Najib ya zo ya duba Amman, ya yi mai addu'a sosai, kana suka tafi. Samha kuwa ta yi wa Amman wanka da maganin ta bashi, ya sha, kana suka kwanta. Ta yi mai addu'a sosai, ta shige jikinsa, bacci ya ɗauke su. Hajiya Sara kuwa duk abin da ya faru jiya tana jin lokacin da Samha ta je faɗin Haidar. Daɗi kamar ya kashe ta, don a zatanta Amman ya mutu, gaba ɗaya burinta zai cika. Gashi yau gaba ɗaya Samha ba ta fito ba, babu damar ta shiga ta ga halin da Amman yake ciki. Samha kuwa wani zazzaɓi da ciwon kai ne ya tayar da ita, ga jiri sai amai take. Najib ta kira, bugu ɗaya ɗauka, ta sanar da shi halin da take ciki. Dr. Sadiya ya tura tare da direba ya kai ta duba Samha. Gwajin farko ta tabbatar da tana ɗauke da zazzaɓi mai zafi. Amman dai na kwance yana sauraron Dr. Sadiya. Ta ƙarasa magana ta ce, na biyu kuma tana ɗauke da ulcer, saboda haka sai ki kiyaye cin duk wani abin da zai tayar miki da ita. Samha ta ce, zan kiyaye insha Allah. Ta raka ta har ƙofar falo ta wuce, kana ta rufe ta dawo. Kwanciya ta yi, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Yau kusan makara suka yi sallah asuba. Bata koma bacci ba, kishin ta shiga saboda yunwa take ji sosai. Jikinta har rawa yake. Ti ta fara haɗawa ta sha, kana ta shiga haɗa musu breakfast. Karfe 8:30 ta fito, ruwan wanka ta haɗa ta yi wa Amman. Kana ta yi magani ta fara bashi, kana ta saka mai wasu kayan hutawa masu kyau. Ita ma ta shirya, ta tura sa zuwa falo. Ta haɗa mai breakfast ta bashi, sai da ya ƙoshi, kana ta ci nata.
Zama ta yi kusa da shi tana kunna TV. Wayar ta ce ta yi ringin. Dubawa ta yi, Sumi ce. Ɗauka ta yi bayan sun gaisa ta Samha, so biyu ina zuwa gidanki. Gateman ya ce ba kwanan gaba ɗaya. Hope dai lafiya. Ajiyar zuciya Samha ta sauke. Kana ta ce, amma ba shi da lafiya, muna gidansu shi yasa. Sumi ta ce, ya salam, turo min adres gani nan zuwa. Samha ta tura mata, Haidar ne ya shigo, shi da Najib suka gaisa. Kana suka yi wa Amman magana duk da baya mayarwa amma yana amsa musu da idanu. Haidar ya ce, yau dai mun hutar da ke Anti Samha, bari mu fita da shi ya ga gari. Dariya ta yi. Kana ta ce, to Allah ya tsare ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Suka amsa da amin, tura su suka yi zuwa waje, suna ƙoƙarin saka shi a mota, dadi na fitowa. Kai, ina za ku je da shi ne? Najib ya ce, dadi zazzaɓi yake damunsa, za mu je hospital ne, ko za ka zo mu je tare? Dadi ya ce, a'a ku je kawai. Ya faɗa tare da shigewa cikin gida. Hajiya Sara kuwa tana sama tana kallon abin da ke faruwa, saboda haka da sauri ta sauko tare da ɗaukar ki ɗin motarta ta bi bayansu. Haidar ne ya kula da kamar ana bibiyar su ya ce, ya Najib, kamar fa waccan motar bibiyar mu take, saboda haka mu sauya hanya ko mu yi wata dabara. Dubawa Najib ya kana ya ce, Hajiya Sara ce fa ke bibiyar mu, tana da matuƙar wayo, saboda haka kaga idan muka miƙe wannan titin zai kai mu gidan cin abinci ne, dama muna zuwa wurin wani lokaci, mu je can kawai. Ba su tsaya ba sai a restaurant, fakin suka yi tare da fitowa da Amman suka shiga ciki. Hajiya Sara kuwa gefen hanya ta yi fakin, tana nan cikin mota tana hango shigarsu cikin wurin. Zama ta yi tana jiran fitowarsu. Najib kuwa ba su wani jima ba suka bi ƙofar baya suka fita ba tare da mota ba. Nafef suka hau ta kai su inda za su je, kafin su dawo aka sauke su ta baya. Suka shigo cikin restaurant ɗin suka fita da motarsu. Hospital suka nufa, Sara na biye da su. Ciki suka shiga. Najib ya ce wa Haidar, bari ya ga Dr. Sadiya ya fito. Bai jima ba ya fito suka dawo gida. Hajiya Sara ta riga su shiga da sauri. Ta yi fakin ta shiga cikin gidan. Haidar ya ce, wallahi matar nan muguwa ce ajin ƙarshe. Najib ya ce, ni zan baka wannan labarin don kai baka ga komai ba. Yanzu ne ka fara gani. Haka suka shiga cikin gidan suna hira, wurin hutawa suka zauna. Sumi kuwa ta zo gidan sun hake yi mata bayanin abin da ke faruwa. Cikin tausayi Sumi ta ce, Amina, kin min abin da ba zan taɓa mantawa da ke ba. Akwai wani malami da ke can cikin wani ƙauye da ke garin Nasarawa, babu kalar maganin da baya badawa. Ba tare da an je da marar lafiya ba. Bayanin kalar ciwon kawai za a yi mai, sai a tafi da kayan da marar lafiyan yake saye da su lokacin da abin ya same su. Zan je har ƙauyen na karɓo mai magani da yarda Allah, kake gaya wa kowa, tun kafin na dawo za ki fara ganin sauyi a tattare da shi. Rungume ta Samha ta yi. Kana ta ce, na gode sosai Sumayya, Allah ya saka miki da alkhairi. A gidan Sumayya ta wuni, sai yamma ta shirya za ta wuce. Samha ta ɗauko mata rigar Amman ta saka cikin jaka, ta raka ta har wurin motarta. Kana ta wuce wurin Amman. Masu sauraro, mu haɗu da ku a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na motsa sha'awa, wanda taku Finkin Darling ta wallafa yake zuwa muku a wannan tashar taku mai albarka. Idan kai kuki ya kasance baki a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.